Sai ko akwai goro ba ni da dan wulanin nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un miya ne ma za mu yi shi anya ba barin garin nan zani ba to a san wulaki salamu alaikum dan kirki mai guga da wanki da fatan dai kayan nan na wanke ku gaba daya da uga matsala ta samu wata irin matsala ba su wanku ba Wallahi ba jima wannan bane ba. To me mai wanki baka samu lokaci ba kenan. Wallahi jima aka bane. To lafiya? Wallahi wani farawo ne ta mu hanyar da. Kuma da su kawai tattara kayan gaba da har ma duci na na guga kuma shika ta jiya sai. Jin da farawo banda kayan na dauka. Kayan na kan da dauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ko zan tabu biki ne na kauye har kayan na da zan sanya ta. Har kayan da muka dauka da ni da dagwata da muka shawara biki. To ba Allah ya san mana ina gan sai daga ke gaskiya ban da abin da san kai kawai sai dai Allah ba ta amma yaran na ayi hakuri to ba koyi mutunan mu ba koyi muke da annabi Muhammadu mu hakura dan darajar Muhammadu Rasulullah a zan hakura tun ka gama da annabi Muhammadu albarkacin shi muke ci alhamdulillah Change kama kazo kaka soka jamana aji jamana aji muda muke da chasu aji wasa suniki minaji suniki minaji kaftani na saka na fito agogo na kuma Versace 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 you wake up for where ayane ba wani bugatti arado Allah wannan rigar ta baba na lutan ne wanda ya banda kai mai wajen mai wanki arado Allah rigar baba na lutan ce wanda ya banda kawo mishi wajen mai wanki Gogo ma ka kara Iba mai kali malamare Allah ido ha ga alheri hey